Ƙaunar ka tsira ne a gare ni gida da majeji, manzo mai son ka ya dace, idan ga ka ina kuma za na tafi. Tsira ne a gare ni gida da majeji, mazo mai son ka ya dace, idan ga kai na kuma za na tafi. Ƙaunar ka tsira ne a gare ni gida da majeji, mazo mai son ka ya dace, idan ga kai na kuma za na tafi. Sarki buwayi na asamadu, mataimakin bayi yau ma na zo da hadu. Ka bani ilhama a faɗar ka na zam kamar hudu, idan na furto ka kowa ya ji ka to ya ji haƙunne. Sanya alansa safai da auliya ulla, ƙaunar su ce jari mai san su a radu ya cilla. Daɗe ni ƙaunar su a son su ba na bidar wata hujjani. Kasa da maulana shehana shehu tijjani, kasa da babana barhama gausi zamani, da na shigo fada gidanka a nan ka sauke ni. Sannu babana shehana shehu bello na annabu ne. Ni da kai na fake kibiri ma nake ta annuri, ka bani ilhama bai cicika na wuce gori. Idan na zo baiti ka fito ka dafa ni an kare, ba don halina ba dan isar shehu fatihu mai duka ne. Assalamu alaika shugaba ɗalibaika, assalamu alaika Mustapha Sanu mai Makka, assalamu alaika wa ya kai irin naka, assalamu alaika wanda arna suke shakka, assalamu alaika yarda in zo ni gaishe ka, assalamu alaika amsa wa masoyinka, assalamu alaika shugaba babu tamkarka. Kai kaje Isra'i kaga Allah ya kalle ka haka. Lau ya so ka ai shugaba shi kake nuni, ya so ka kaso mu ai dan ka ne mun kasan shi ne. Shi ya gage mu ya ba mu rai har yare ne, wallahi dan kai ne, da babu kai da ba za mu musa shi ba. Ba zai da isa kyauta daga kanka an kare, kai ka san Allah haka ne ba ma da yin kare. Sannu kyakkyawa makin ado ga ka annuri, waye masanka bare ya ce gashi na haya kake ne. Mu masoyanka a yabe ka shi ne cikon buri, da na ji zancen ka sai zuciya ta taururi. Na idanu na ko su ta kuka ina tare, na kama kewarka
shi, ni masoyi ne Allah yarje na gaishe shi, mai cikar nan mai sajen da babu tamkar shi. Sannu Abdallah daga Abdallah dagon Amina ne. Karkabar ne da kaina shugaba yarda in soka, ba don halina ba don bani masken ka. Sannu kyakkyawa mai kyan ado yar mutan Makka, yarda in soki wallahi mai nisan ki ba za ya fani ba. Bani makece zokar jikin da mahaifinki, haka ya furta kowa ya so shi ba zai soki. Na biyo hanya kofar gidanki ba na birki, dan yi sar'afa ki faɗi ma sake ƙara da lamuni. Ta mutanen na cike baitin da na yi bana tsara, mai son ya ji sunan wanda ya yi bayan raira. Isuwar Ahmad ne mai yabon abin zara, dan yi sarshe Ahmadin yarwa aimin a sake yi. Ƙaunar ka tsira ne a gare ni gida da majeji, mazo mai son ka ya dace, idan ga kai na kuma za na tafi.